Sirrin amarya. Amarya abin wa yake sanya tona harka ta tuba in aka rike a ji daɗin rayuwa. Sirrin amarya. Ka kunci da damuwa in garkuwa ta sha maki cikin so da shakuwa. Sirri na ɗa ya tambata ne a can cikin uwa. Sirrin amarya a gurin angon take ƙara koyuwa. Hayya hayya menene yake so ya faruwa? Ƙaramar magana ce yau take so ta ƙara yaduwa. Sirrin duniya sam shi ba ya koyuwa. Halin ɗan adam yayi laifi ba shi yarda ba. Yeah. Nabila ta. Amaryata. Ya kamata ki buɗe fuskarki. Ai an riga da an sai baki. Ko dai ana so in sake siya ne? Masha Allah, gaskiya kyau halitta ne, kuma Allah ya riga da ya miki matata don kina da kyau. Sirrin amarya, sirrin amarya, sirrin amarya, sirrin amarya, sirri, sirrin amarya, sirri, sirrin amarya. Habib masoyina, Habib farin ciki na, Habib jini jikina. Wani ina kike so ki kai ni ga baki ɗaya wani ne zan kai mun faɗi. Kar fa ki sa je ta yawo ina ta ganin ba ta hanya.
Kai ko? Ina son ki. Ina ƙaunar ki. Nabila. Sirrin amarya, sirrin amarya. Yanzu kin san menene? Sai ka faɗa. Ki tashi, ki je ki alwala. Ina jiran ki a nan domin ni da alwalata. To shi kenan farin ciki na. Yanda ka ce haka za a yi. Haba masoyina, irin wannan kallo haka kamar za ka cinye ni? Kin kasance a gare ni tamkar baƙuwa mai tsami. Shi yasa a duk sanda nake tare da ke nake jin kai na ke da ita rayuwa ina son ki, Nabilata. da damuwa Ina ƙaunar ki, farin ciki. Ni ma haka, ina ƙaunar ka farin ciki na. Allah ya bar mu tare. tabbata ne a can cikin uwa sirrin amarya a gurin angon take ƙara ɓoyuwa hayya Ni yana nake ni a gaba ya faru kai. ƙaramar magana ce yau take so ta ƙara yaduwa sirrin duniya sam shi ba ya ɓoyuwa halin ɗan adam ya yi laifi ba shi yarda ba Nabila, are you okay? Me ke damun ki? Ni ma ban sani ba. To ko za ki wanke fuskar ki? Biyuwa stress ɗin da ke nake bibiyar ki har yanzu. To. Sorry. Akwai wani sirri yana kasan zuciyata. Nabila, an yi kalau kike kuwa? Ba na jin daɗi Abi. Kaina ciwo yake min kamar zai tsage. Lallai wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya zaman ba zai yi haka ba. Ya kamata na kira Dr. Hafiz ya zo ya duba ki. Ta ka buga sai da safe na kamar dare yayi yanzu. No. Ai in dai ana magana akan lafiyarki, kin san ba zan taɓa yin wasa da shi ba. Saboda haka ya kamata na kira shi ya zo ya duba ki.
Hello, doctor. Kana ina haka? Ango. Ya ne? Wallahi lafiya kalau. Ai ni ce wurin da ka dinga mun ka daga mu hankali kuma miji kana cewa amarya ba lafiya. Shi yasa naga kawai gwara in tawo in ji menene. Shi yasa ni kaina hankali na kaza kwanciya. Yasa lalle na nemo ka cikin gidan. To amma Habib baka tunanin ko dai stress ne na sabgan biki. Ni ma ina zargin haka amma gaskiya ina son addu'a a gani. To ka san ina son kai ta, ina son tona addu'a. Zai taɓa lafiyarta. Ango. To shikenan to ina ga mu ƙarasa ko? Bismillah wala. Amma ina zo bari sai in ɗauko jakana ko da zan buƙaci. Okay, ina ƙofar falon ina jiran ka. Assalamu alaikum. To. Masha Allah. Amarya. Sannu. Ya jikin naki? Alhamdulillah. Sai da na ce ya bari sai da safe ya kira ka. Amma kuma ya ce a'a saboda na ga kun sha hidima. Kuma yaushe ma kuka bar gidan nan gaba ɗaya. Ai banda abinci amarya shi fa mutumi na ne sosai kuma amini na ne sannan rashin lafiyar amarya fa haka ce ai ina ga komun dare kai ko da ya kai asuba dole na bar abin da nake na dawo na zo dan dai a samu lafiyar amarya ya dawo daidai ko ya ango. Sirrin amarya. Ko kuma ina ga kafin in fara ma gwada komai tunda na ga jikin nata dan sauki na ga kamar tambayoyi ya kamata na mata sai na kila in iya gane ko ma menene to amarya na ce ko kina jin jiri? Okay. Tun tsawon wani lokaci kika fara jin haka? Gaskiya tun da yamma na fara jin shi amma dai yanzu ya fi tsananta mu. Okay, to na fahimta. Na ce ko kina jin tashin zuciya ko kuma ki dinga jin kamar zaki amai? Kwarai da gaske. Ni da zuwa shi da ta. To amma kina jin kasala haka ki ji jikinki kamar ya miki nauyi? Ina ji gaskiya. Okay, to abokina. Zan so in ji ko kwanakin al'adanta ya tsaya ko kuma an ga wani saɓani akan yadda aka saba gani? To gaskiya an ɗan jima kaɗan. Sirrin amarya. Dokta lafiya ne? Ba komai. Ina ga gwaje da gwaje sai mu abin nan ko? Allah ƙara lafiya. Haba masoyina, irin wannan kallo haka kamar zaka cinye ni? Kin kasance a gare ni tamkar baƙuwa mai tsami. Shi yasa a duk sanda nake tare da ke nake jin kaina ke buɗe da. Kai ko? Ina son ki. Ina ƙaunar ki. Nabila ta. Sirrin amarya, sirrin amarya, sirrin amarya. Nabila tana ɗauke da ciki. Ina nufin cikin da yake jikin Nabila matarka, amaryarka wata 3. Habib ina buƙatar mai magana. Ina so mai magana yanzu. Ka faɗa min me yake faruwa? Haba Habib. Idan laifi na ma, kai haƙuri. Kaka zaɓi ka ci mutunci na a dare na farko da kai. Kaka manta ka min alƙawarin bani kulawa. Ka min alƙawarin bani soyayya a kowane hali.
Amma kai macuci. Ka cuce ni ban cuce ka ba. To idan baka ci amana ta ba uwarka ka mu. Tsoron Allah mai ta za ka mutu. Sirrin amarya.